Kabewar kan kabari, Episode 4, littafin marubuciya Mrs. Sadauki. Kamar kullum sunana Asiya Baba. Ni nake kasancewa tare da ku a cikin karatun wannan littafi. Ina fata za ku danna subscribe, ku yi comment, ku danna like, sannan kuma na share a group ɗinku. Duk wanda ya shirya ya biyo ni sannu a hankali domin mu sake nutsa cikin wannan littafi mu ga cakwakiyar da take faruwa. Ni dai na yi gaba, sai kun zo. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya a cikinta ta danna, ruwa na ta bulbulowa ta hancinta. Bakinta ta sa a nata, ta matsa hancinta, ta hura iska, da sauri ta janye saboda ruwan da ta sha sun shiga bakinta. Tari ta soma sosai, tana lumsar ido kamar wacce ta yi maye. Gabanin ta fara kallon mutanen gun da suka taru suna yi mata sannu. To nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Sannu Fatima, ya kike jin kanki yanzu? Lauriya ta tambaya cike da tausayi. Kawar da kai gefe ta yi, tana mai tashi tsaye, tana son tuna abin da ya faru da ita lokacin da ta faɗa cikin ruwa. Ahmad ya yi murmushi, ya ce, sannu 'yar fillo, ko za ki koma inda kika baro ni? Da sauri ta kalle sa, nan take jikinta ya hautsuma, a guje ta arta. Da gudu 'yan uwanta suka shiga kiranta, Ahmadi kuwa sai dariyar ƙeta yake kwasa. Fatima bata zarce ko ina ba sai gidan Abdu, wanda dama can sukan je kafin zuwa gulbi. Nana matar Abdu ta fito jin an shigo a guje. Fatima, lafiya? Daga ina kike? Waye biyo ki haka a guje? Nana ta jero mata tambayoyin. Lauriya ce ta bata amsa. Ruwa ta faɗa sai da mai jirgin ya shiga ya tsamo ta. Shine fa mafarin gudun. Hannuwa Nana ta fara tafawa tana mai sallallami kafin ta yi musu iso zuwa cikin ɗaki. Sai yamma lis kafin suka baro gidan Nana. Wannan karan zagaye suka yi, ba su bi ta gulbi ba, don kuwa a radon Allah wacce Fatima ta ja akan ba za ta shiga jirgi ba, ta fi cikin buhu. Amadi bawan Allah, tun yana zuba ido ya ga dawar su Fatima har ya haƙura ya nufi gida. Tun a bakin ƙofa yake jin ihun wani ƙaton saurayi. Tsaki ya yi, a fili ya furta aikin kenan, kullum cikin ihu kamar gidan mahaukata. An mayar mana da gida fadar cirar aljanu. Yawwa, Amadi tare min shi kar ya fice, cewar malam mahaifi ga Amadi. Babu yadda ya iya, haka ya tara saurayin, ya riƙe shi tamau kamar ɗaurin goro. Har cikin ɗakin da malam ke ruƙiyya, Amadi ya kai wannan saurayi. Cikin daka tsawa ce, zauna a nan, kuma in ka sake ka fita, sai na guntule maka kai. Kai, bari gani kana da jinnu, to na kaina sun fi ƙarfin naka. Abu kaman almara, haka saurayin nan ya laɓe a waje guda, yana kallon Amadi, fuska cike da tsoro. Malam ya yi murmushi, ya ce, yawwa Amadina, gwara da ka gargaɗe sa. Na san kuwa in ba ni na ce ya fita ba, to babu inda zai je. Amadi ya ce, to malam, in ba abinka ba, waye bai tsoron tabarnu? Wasu kansu aljanin yanzu tsoro na suke. Cike da murna, malam ya kuma cewa, shi yasa nake ma kwaɗayin shiga sahun malaman ruƙiyya. Fara'ar fuskar Amadi ta ɗauke, ya ce, haba malam, sai ka ce don aljanu muka zo duniya? A barin da iya sarautar sarkin ruwa. Malam bai ce komi ba sabida haushi, don ya jima yana son saka yaron nasa a harkar cirewa mutane jinnu, duba da yadda yake da ilimi sosai, ga kuma wata baiwa da aljanun ruwa suka bashi. Alwalar sallar Magrib ya yi,
kafin ya wuce masjid. Ko da ya dawo ya tarar da Inna ta zuba masa abinci. Kan tabarmar kaba ya zauna ya tanƙwashe ƙafafunsa kafin ya jawo langar tuwon dawa. Bismillah ya yi, ya ɗebi abincin zai kai bakinsa. Kwatsam sai Fatima ta faɗo masa a rai. Lomar tuwon ya mayar, yana mai sakin murmushi. Ya dubi Inna wacce ita ma shi take kallo. Inna albishirinki. Goro, Inna ta ce. Amadi ya ce na samu matar aurena. Bafulatanar da nake baki labari tana zuwa min a mafarki. To yau dai kam na ganta a zahiri. Inna ta ce, Amadi ban son shirman banza. Ta ya aka yi ka gane ita ce? Ya ɓata fuska ya ce Allah Inna ita ce. Dan na tabbatar har masarauta na kai ta. Wacce masarautar? Inna ta tambaya tana mai ƙure sa da ido. Ƙeya ya sosa da alamu ya yi siɓil da baka. Kawai sai ya jawo abinci ya fara ci. Bayan ya ci ya ƙoshi, sai ya miƙe ya wanke hannu ya cika moɗa da ruwa ya shanye. Sannan ya shiga ɗakinsa. Wata ƙwarya ya fiddo daga ƙarƙashin gado cike da ruwa. Iskar bakinsa ya hura, ruwan suka sauya launi kafin hoton fuskarta ya bayyana, cike da wani irin haske mai kaman an haska fitila. Kwance take, sanye da kayan Fulani farfaru, gashin kanta a warware duk ya zuba a kan jikin Innaro wacce take shafa mata ɗanyen man shanu a kai. Murmushi Amadi ya saki, daga nan ya hura iska, gashin kanta wanda ya rufe gefen fuskarta ya ɗan tashi sama. Wata zabura ta yi ta tashi zaune, Amadi kuwa kallonta kawai yake. Ɗib! Hasken da ya fito daga cikin ƙwaryar ya mutu, sakamakon shigowa da Inna ta yi. Da sauri ya mayar da ƙwaryar kafin ya maido hankalinsa ga Inna wacce take yi masa kallon tuhuma. Amadi, tsafi kake? Kenan har yanzu baka bar wannan rufa idon ba? Inna ta tambaya, murya na ɗan rawa. Cikin alamu na maras gaskiya ya ce, a'a fa Inna, kawai baiwa ce Allah ya bani. Kuma ke kanki kin faɗi, kin ce tun ina ɗan yaro nake abubuwan mamaki. Inna bata ce komai ba, ta fice daga ɗakin. Maraɗi. Wai Marwa da gaske ne? Can sashen su Prince Khalid zaki koma da zama? Safa ke tambayarta, tana kallon Marwa wacce ta zube ƙasa tana zaɓen kayan da za ta tafi, kamar yadda umarnin Amma ya bada. Kina fa ji na? Kika yi banza da ni. Marwa ta ɗago ido tab hawaye, ta ce ya zan yi Safa? Ban san me yasa take son na koma can ba. Tun jiya zuciyata ta kasa nutsuwa. Da ƙyar fa barci ya ɗauke ni a can sashen. Cikin jin haushi, Safa ta mayar mata da babu wani baki ji daɗi ba. Ina can da AC, sannan a bed kika kwana, amma da yake ba kya son ki nuna min shine kike min zancen wata wahala? Marwa ki je ki ji daɗi ke kaɗai. Ba komai, na gode da haka. Dama tun da naga wannan jarababban ya maƙale miki, na san sai ya raba zumuncinmu. Marwa ta tashi tsaye, tana ma 'yar uwarta duban mamaki. Ko kafin ta ce wani abu, sallamar jakadiya haɗi da kirarinta ya iso gare su. Takawarki lafiya gimbiya sarauniya, uwa ga Prince Khalid. Gafara dai masu abu da abinsu za su shigo. Amma ta fara shigowa. Jakadiya na take mata baya. Sanye take cikin kayan sarauta, kai ka ce ita ce matar sarkin. Lokaci guda zuciyar Marwa da Safa suka buga, yayin da jikin Marwa ya ɗauki rawa yana kyarma. Ita kuwa Safa ƙuri ta yi ma Amma, tana yi mata kallon ido cikin ido. Ba Amma ba, hatta jakadiya ta ɗan razana ganin yadda idon Safa ke fitar da wani hayaƙi ya koma kalar kore. A hankali Amma ta taka ƙafa zuwa gunta, sai dai ko kafin ta kai hannu ta dafa ta, abin cikin idon Safa ya ɗauke cak.
Girgiza ta Amma ta yi, amma tsit bata ji komi ba. Da sauri ta yi ƙasa tana kwasar gaisuwa. Ita kuwa Amma ɗago Safa ta yi, ta haɗe ta da jikinta, tana cewa tashi 'yata, gaisuwar ta isa haka. Sannan ta juya gun Marwa, wacce jikinta ya yi sanyi laƙas, yayin da duk wata laka ta jikinta ta mutu murus. Kin gama kimtsawa ne? Ita ce tambayar da Amma ta yi mata. Kai ta girgiza, alamun a'a. Ta sakar mata murmushi, tana mai kuma cewa oke. To in kin gama, ki jira za a zo a tafi da ke. Zan wuce Palace don isar da saƙon mallakarki. Bata ce komi ba, a haka Amma ta fita, jakadiya ta take mata baya. Ban yarda da wannan matar ba. Sam bata yi kama da mutumiyar kirki ba. Amma ban san me yasa kuma na ji zuciyata ta kamu da son ta farar ɗaya ba. Safa ke magana, tana wani jujjuya ido. Marwa kuwa kallon sabon lamarin da ke tattare da 'yar uwar tata kawai take. Safa ta girgiza ta, ta ce, ko baki ji abin da na ce ba? Marwa ta nisa ta ce, na ji, amma ki iya bakinki. Nan masarauta ce fa, za a iya miki hukunci mai tsauri. Safa bata iya cewa komi ba, sakamakon wani abu da take ji yana yawo a kwanyarta. Dole ta ɓingire a nan ta kwanta ta kama barci. A can ɓangaren Amma kuwa, suna isa Palace, dogarai suka fara yi mata kirari. Duk da kasancewar ba kasafai take zuwa nan ɗin ba, sai tana da wata muhimmiyar magana. Ran sarki ya daɗe, Sarauniya Amina na son magana da kai. Akwai magana a bakinta. A bani izini don sallamar dogarai. Jakadiya ke wannan maganar bayan ta yi gurfano a gaban sarki. Cike da izza ya ce, na baki dama jakadiya. Ta miƙe tana yi ma dogarai alama da su fice. Ita ma fita ta yi, ta tsaya a bakin ƙofa. Bayan fitarsu ne, Amma ta yi wani murmushi mai ɗauke da ma'anoni da yawa. Duk da kasancewa Sarki Garba na da iko sosai, amma sam bai san me yasa yake shakkar Amma ba. Kusan ma ta zame masa ƙarfen ƙafa. Zagaye ta fara tana magana. Babu shakka ƙarfin mulki ya ratsa jikinka sosai. Dukiya na ƙara hauhawa. Amma har yanzu ban ga alamun za a baiwa Prince Khalid gadon mahaifinsa ba. Cike da dakiya, sarki ya miƙe tsaye ce, Amina, ki yi maganar ta kawo ki, banda isasshen lokaci. Amma ta juya ta ɗan taɓa baki. Ta ce, dama maganar tagwaye ne. Ina son ɗaya ta koma sashena. Sarki ya murmusa har sai da gemunsa ya motsa. Kafin ya ce, akan wada dalili za ta koma fat ɗinki. Sai da Amma ta ƙanƙance ido, sannan ta ce, kas sarki dai ya mance da sharuɗɗan masarauta. Ya girgiza kai ya ce, ban mance ba, sai dai ina son sanin dalili ne. Kai tsaye ta ba su amsa da, Prince Khalid ke santa, kuma sai na ga bai dace ba ta ci gaba da yin bauta a matsayinta na sarauniyar gobe. Sarki ya taho har izuwa inda Amma take. Ya ce, dama bauta suke? Tun yaushe aka fidda su daga cikin jerin bayi? A halin yanzu sashensu daban yake. Sannan kuma in ban manta ba, ba wani aiki suke yi ba. Amma ta ce, ko cin abincin bayi da suke, shi ma bauta ne, balle kuma wani sa'in sukan ɗebo ruwa. Sarki ya ce, ya isa haka nan, ki je ki tafi da ita, sai me kuma? Amma ta yi ƙofar fita ba tare da ta ce komi ba. Nan suka yi karo ita da Yarima, wani kallon ƙasƙanci ya yi mata, kafin ita kuma ta kafe sa da ido. To fa, don jin abin da zai faru tsakanin Amma da Yarima, sai ku biyo mu a episode 5.